Aminu, abin da yake ci min tuwa ƙwarya game da wannan canjin kuɗin da aka yi. To ni ma abin yana bani mamaki. Ai ka gane hidindimu ne na an ce wai za a canza kuɗi kuma sannan ba wa'innan kuɗin da aka ce za a canza ga su ba su wadata ba. Kuma wai sannan an zo mun sa kuɗin mu a cikin mun tura masu POS ga ya ba mu samu kashi din ba in mun je cirewa ba ma samu wannan matsala da me take ka ba. To in baka labari kai kila ma abin naka da sauki. Gidana ranka ta kaf yau ko ruwan koko wannan shege ba wanda ya sha a cikin gidana. Tun daga can na fara POS na shiga sun fi 27. Ina bi duk inda na je sai a ce min ba kashi. Ai min transfer. Yo kai kake ta wannan ne ho yanzu ka takab jali na gaba ɗaya na kwace na je na tura mai POS. La haula wala quwwata. Gaba ɗaya yanzu gidana abinda za a ci ma na an jima sai dai Allah ya kawo. Ya batun wannan canjin kuɗi. Tana nan tsimayi kawai. Ya aiki ya gida. Da harkokin ne. kasuwa. Wallahi alhamdulillah. To sai dai hakuri abu. Abubuwan gaba ɗaya ina gaya ma wallahi. Yanzu wannan kuɗin sauri sa su banki. Sauri mu zo mu ji. Wallahi yanzu banki nake so in tai sai nake je shiga da kuɗin nan. Ka san an ce in nan da kwana 31 ga wata gobe talata kenan. Haka yake. Kuɗi sun lalace. Alhaji ba ka da sanin wa'adin cewa an ƙara kwana 10? An ƙara kwana 10? An ƙara kwana 10 kuwa. Alhaji tashi Alhaji. Alhaji tashi. Alhaji Ku fifita shi mana. Ku fifita shi. Ku fifita shi. Alhaji. Alhaji. Tashi Alhaji tashi. Alhaji tashi. Wai daga sai kwana 10. Alhaji kwana 10 an ƙara shi. Ni ban kai kuɗi na banki ba amma na tabbata kwana 10 na aka ƙara wallahi wahala za mu sha talakawa. Wallahi wahala za mu sha. Na rantse da Allah gwara in bar shago su gurbe a gida. Da wannan ƙarin kwana 10. Alhaji ai hede. An ƙara kwana 10. Sai an ƙara kwana 10. La ilaha illallah. Tashi Alhaji. Kawai ina kuɗin nan suke? Wai abubuwan mu na kai bane ba. Alhaji mu wa musa Ina so kai kuɗin nan banki amma kun sace. mu mun sa an ƙara wa'adin kwana 10 amma mu musa ya kai ba Alhaji.